Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar dai kullum sunana Mubfeez Musa. To insha Allahu a yau a cikin wani sabon bidiyon zamu nuna yadda mutum zai cire background ɗin hoto a cikin wayarsa ta Android ba tare da ya sha wahala ba. Kamar dai yadda muka nuna a jikin title ɗin wannan bidiyo, yadda zamu nuna yadda mutum zai cire wannan background ɗin ta hanya mai sauƙi. To insha Allahu a yau zamu nuna yadda ake yin wannan aiki. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Shiga cikin bidiyon domin gabatar da yadda ake cire wannan background ɗin hoton. Mun gode. To da fari dai za mu yi amfani da wannan application ɗin. Wannan shine application ɗin mai suna background eraser. Wannan shine application ɗin. Gashi nan kamar yadda muke nuna, wannan application ɗin shine mai suna background eraser. To da fari dai idan dai muna so mu yi aiki da wannan application ɗin, idan baka da shi zaka shiga cikin Play Store ne, sai ka yi searching ɗin application ɗin mai suna background eraser, sai ka ɗauko shi. Duk da dai insha Allahu zan ajiye muku link ɗin application ɗin a cikin description ko kuma comment na farko, inda za ku ga yadda direct mutum zai danna ya ɗauko application ɗin direct. Bari mu shiga cikin aikin mu ga yadda ake amfani da shi. Da mun zo mun danna shi kamar haka, mun buɗe, zai nuna mana fuskoki kamar haka, fuskan shi kamar haka. To kawai sai mu zo mu danna inda aka rubuta load a photos ɗin nan, sai mu taɓa kamar haka. Daga nan zai kawo mu inda za mu ɗauki ainihin hoton da muke so mu cire mai background. Kawai sai mu taɓa nan, sai mu zo sai mu taɓa inda aka sa photos. Da mun taɓa inda aka sa photos, to yanzu misali wannan hoton shine hoton da nake so in cire ma background. Wannan hoton gashi nan zai kawo kamar haka. To kawai nan wajen in ya kawo ma'ana wai ai cropping ɗin shi ko a rage ko a ba, kawai haka muke so mu bar hoton kamar haka, sai mutum ya danna done. Da ka danna done, kawai gashi nan. To yanzu gashi nan yana da zaɓi abubuwa kamar guda shida ko biyar. Ga inda aka rubuta extract, da inda aka sa auto, da magic, da manual, da repair, da zoom. To kawai mu yanzu za mu yi amfani ne da wannan wanda aka rubuta magic ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Muka taɓa shi kamar haka sai mu zooming ɗin hoton. In ka sa ɗan yatsunka guda biyu kamar haka, gashi nan za a yi zooming ɗin hoton. Kawai sai a yi zooming ɗin shi kamar haka. Sai mu zo sai mu ɗora hannunmu guda ɗaya, ɗan yatsan mu a kai, sai mu dinga gogewa kamar haka. Muna yi muna gogewa. Ga background ɗin nan yana fita. Gashi nan a hankali, a hankali, a hankali. Gashi nan yana fita. Gashi nan, gashi nan muna cire shi yana fita. Gashi nan yana fita. To in muka zo nan inda zai taɓa ainihin jikin inda hoton yake, sai mu ƙara zooming ɗin shi a hankali. Sai mu zo sai mu danne. Gashi nan, gashi nan yana fita. Ga ainihin background ɗin nan yana fita. Gashi nan kamar haka. Sai mu taho jikin inda jikin mutumin yake kamar haka, hankali a hankali, a hankali. Gashi nan yana fita, yana rage iya inda jikin yake, baya taɓa shi. Gashi nan a hankali, a hankali, a hankali dai da ɗan yatsanka guda ɗaya za ka dinga wannan aiki a hankali. Gashi nan yanzu nan duk ya fita nan, sai mu zo sai mu goggoge wannan background ɗin kamar haka. Gashi nan
yana fita. Gashi nan sai mu ƙara sa 'yan yatsun mu guda biyu sai mu ƙara janyo shi haka ƙasa, sai mu ƙara zooming ɗin shi, muka danne kamar haka inda hulan nan take. Gashi nan a hankali. Gashi nan duk ya cire sai mu zo sai mu goggoge shi, mu goge. Muna gogewa kamar haka. Gashi nan duk inda muka sa gashi nan yana goguwa. Gashi nan yana goguwa kamar haka. Gashi nan yana goguwa. Nan ma haka za mu sa 'yan yatsukan mu guda biyu. Gashi nan sai mu zo a hankali. Yanzu gashi nan ya taɓa inda ya taɓa gurin hulan nan, sai mu zo mu taɓa ina gurin da aka rubuta 29 ɗin nan kamar haka, endo kenan, ondo, sai mu taɓa shi kamar haka. Sai mu taɓa gashi nan ya dawo, sai mu zo to a hankali. Ba ma so ya taɓa ainihin jikin mutum. Ya ƙara taɓa sai mu ƙara taɓa ondo, sai mu biyo ta ƙasa yanzu kamar haka. A hankali. Yawwa a hankali. Yawwa gashi nan. Yawwa sai mu ƙara taɓa 29 ɗin nan. Yawwa. Yanzu gashi nan mun cire background ɗin jikin hoton, ya dawo da iya mutumin shi kaɗai single. Gashi nan muna amfani da 'yan yatsun mu guda biyu muna yin zooming ɗin hoton. Kawai yanzu kamar haka yanzu mun gama cire background ɗin shi, sai mu danna inda aka rubuta don ɗin nan kamar haka. Da mun taɓa, gashi nan ya kawo hoton mutumin. Sai kai zooming ɗinsa kamar haka. Kawai sai mu danna inda aka sa save. Gashi nan yanzu hoton mun gama da shi yayi saving, sai mu danna finish. Yanzu hoton gashi nan mun gama da shi kamar yadda muka yi haka. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da za mu iya yin cire background ɗin hoto ba tare da shan wahala ba. Yanzu sai mu je mu duba hoton a cikin photos ɗin wayan namu kamar haka. Da mun zo cikin photos, yanzu ga hoton nan, ga hoton da muka cire nan. Gashi nan yanzu ainihin background ɗin mun cire shi. Wannan shine ainihin hoton. Bari mu nuna muku inda ainihin hoton yake. Wannan shine ainihin hoton. Gashi nan yanzu mun cire shi, mun cire wannan background ɗin, hoton ya fita. Wannan to ita ce hanya mai sauƙi da mutum zai iya cire background ɗin hoto ba tare da shan wahala ba a cikin wayarsa ta Android. To anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙon wanda bai danna wannan alama ta subscribe ba ya danna alamar subscribe, sannan kuma ya danna wannan alama ta ƙararrawa wadda za a dinga sanar da shi sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode, mu haɗu a cikin bidiyo na gaba.